Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a kun ga wani abin sha'awa, kun ga wani abin al'ajabi. Sojan Hezbollah ne da ya ji rauni, bai gida ba a gan shi ba. Kwana 70 da wani abu sannan aka tsinci gawar shi. A yadda yake kwance ko ƙwarzani har jini bai bushe a jikin shi ba, ma'ana bai kame ba. Amma a haka wai a zo a kawo mana hadisi a ce mana wai wa iyazu billah wai jikin da ya fi kowane jiki tsarki, jikin da ya fi kowane jiki haske, jikin da ya fi kowane jiki ɗaukaka, jikin da ya fi kowane jiki walwale, jikin da ya fi kowane jiki matsayi, jikin da ya fi kowane jiki faifayowa da ruhi, jikin da ya zama jikin kadai da yake iya ganawa da abin da wanda ya halicce mu. Wasu ce mana wai kwana 3 ba abin ne shi wai wa iyazu billah ya fara rabewa. Allah ya isa, wannan hadisin Allah ya isa, wannan hadisan Allah ya isa. Shi yasa aka kawo wahabiyawa aka ba su aiki da duk tsanani su zauna su yi ta bala'i, kar a ce akwai idan hadisin da yake bukari ingantacce ya inganta ai ta musu da shi su ce dole sai ka yarda da shi. Wallahi kar ku taba tunanin meye ma'anar a dinga wannan rigima akan hadisai, saboda anan an wulakanta annabi, an ci mutuncin annabi, an ci zarafin annabi a cikin hadisan nan, kuma ba kowa ne suka rawaci hadisin nan ba. Malaman nan sun faɗa mulkin banu umayya anan da aka zuba wannan abubuwa. Ka gani Malam Abdul Jabbar, Allah ya kai haske gare ka, Allah ya bi maka haƙƙinka, Allah ya saka maka. Wallahi tallahi wallahi Malam Abdul Jabbar, wallahi ko yanzu suka kashe ka, wallahi kai nasara ta har abada. Wallahi kar ka damu da dukkanin wata uba da suke kaga maka. Jama'a kar ku ji haushin Malam Abdul Jabbar, ko me aka ce gare shi, wallahi mutumin nan yayi shi ne fara ɗauko guduma ya daki dutse da ake sarawa da mutane kowa yake iya fitowa ya karyata hadisi. Faɗin Najeriya shi ne kaɗai ya wannan aikin, kafin shi ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa samun malamin da ya zauna a mumbari a gaban dubunnan mutane a gaban kyamara ya ce hadisi kaza alhalin ingantaccen ya ce karya kai wa annabi, ya ce a duba kaza ga inda za ka yi bincike ka gane karya kai wa annabi. Za a ce maka shekara kaza duk wanda ya biyo mai Malam Abdul Jabbar ne. Sai dai kawai kowa ya zo da irin tashi fikira da aikin da Allah ya mai. Amma Malam Abdul Jabbar shi yasa guduma ya fasa dutsen da yake cure, da dutse ne mai azabar karfi a cure. Ba a iya cewa hadisin ƙarya, ba a sani ba. Sai dai masoyan annabi su shiru su ce saboda me za a karanta hadisin. Iyakarka kenan ka yi rigima da wanda ya karanta hadisin. Amma yanzu ba magana ba ce na ka zauna ka yi wani rigima wai wancan ya karanta, ka karyata hadisin kawai malam, karyata shi hadisin, kowa marwayacin shi karyata shi. Shi din waye Buhari Buhari wa Muslim din an aiko mana su ne? Waye ko mana Buhari wa Muslim? Annabi ya ce mana na ba muku Buhari da Muslim ne? Wanda annabi ma ya ce ya ba mana Imam Ali ba a bi shi ba. Bare wani Buhari wani Muslim. Ba ruwanmu da wani Buhari da Muslim, bare wani albanin Albaniya, ina ruwanmu da su? Ina ruwanmu da su? Mutane ku so annabi, wallahi tallahi mu so annabi, ku so annabi yan uwa. Ƙarya suke wa annabi a hadisan su suka rike kayan su, suke dinga fito da yara. Shine amfanin kai matasa Jami'atul Madinan nan, a koya musu yadda za su tsaya su ta kare ƙarya. Kakwalansu sun zama ba sa iya gane komai sai shirme da ƙarya. Ba wata hujja da zaka kawo musu da za su yarda da kai. Duk abin da za su ce maka da zaka gaya musu ba su karba ba. An dasa musu ƙiyayyar annabi. Ni na ke kawo muku wannan labarin, wanda ya bamu wannan labarin yana je a Maka. Wani ya shigo yana huduba akan kar a je kai annabi kaza, in an je kar kaza kai kaza kar kai kaza. Wani daga cikin su ya ce kai da Allah, duk kiyayya ta ga annabi ni ban kai ka ba, duk kiyayya da nake wa annabi wallahi ban kai ka ba. Su kansu sun yi da sun su makiyin annabi ne wallahi. Abada Allah ba sa ganin girman annabi. A hankali kuma suna wasafa wa mutane ba tare da sun sani ba. Dan Allah kaga soja ne fa na Hizbullah, wanda yake mabiyin Ahlul Baiti ne, shi ya kama ya samu wannan darajar. Kwana 74 jikin shi bai canja ba, kamar yana kwance yana gingedi ya gaji. Kwana 74 a mace, har kalar jinin jikin shi tana nan.
amma wannan duk bai ishe ka ishara ba, wani hadisi ya zo ya maka ƙarya. Mu a gurin mu sufaye wa tijjanawa akwai mukamin da in ka kai wallahi ƙasa ba za ta ci gaba. Mu ba ma maganan ka wuce yayi nisa ma a kwatanta da annabi. Mu mun yi imani da yawa malaman mu ƙasa ba ta ci su wallahi, da za a haka ba abin da ya samu jikin su. Tafiya gurin halarar annabi ba abin da yake samun jikinka in ka mutu wallahi, ba yadda za a yi ƙasa ta ci ka, yadda aka saka haka za a tashi ranar lahira da kai. Amma kawai an zo an kafirta mutane, an mushirkantar da mutane, an hana mutane su ba Allah, an hana mutane su so annabi, an hana mutane su san annabin su, an hana mutane su zo su nema. An baku kuna nema a gurin yan siyasa, an baku kuna nema kuna maula, an bar mutane suna shiga tsafi, mutane suna damfara, mutum yana kallon haram yana binta. An nuna maka ba arziki a gurin annabi talaka ne, ƙarya suke, annabi mai arziki ne, kuma wallahi taska annabi har yanzu ana samu, ana ɗiba. Da a cikin taska annabi mu muke samun abin da muke samu wallahi. Ban taɓa cin loma wadda ba taska annabi ba ce. Mutanen banza kawai.